Su kallon mu da sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin namu mai taken mutum da rayuwarsa. Shin zai saba karɓar baƙuncin sarkin kasuwar maganin gargajiya na jihar Kano wato Alhaji Salisu Usman ɗan mai ganye kuma shugaban cibiyar da take bincike da nazari akan mutum da rayuwarsa. Idan masu sauraro ko masu kallon sauraro kuna bibiyar mu a cikin wannan shirin mutum da rayuwarsa, kun ji da muke ci gaba da tattaunawa a kan ɗabi'u na mutane, wato ɗabi'un da sarki ya bamu guda 12 ko muka ɗauki ɗaya daga ciki muke tattaunawa, wato mutane masu ɗabi'ar sakaina. Sarki a makon da ya gabata ya ɗauko batutuwa inda ake gane namijin sakaina lokacin da yake matashi ko yayi aure ko kafin yayi aure, haka mace da sauran ɗabi'u na sakaina. Yau ma dai kamar kullum Adam ne yake tare da ku a cikin wannan shirin namu na mutum da rayuwarsa, kuma muna tare da sarki. Sarki a madadin masu kallo da sauraro muna barka da kasancewa da kai. Salamu alaikum, barkanku da. Sarki, makon da ya gabata an yi gangara akan yadda ake samun mata na sakaina inda suke shiga gidajen aure suke lalata tarbiyyar matan aure. Sarki, idan aka gano mutanen da suke da ɗabi'u waɗanda abin kaico ne ko abin gudu ne, ta yaya ake yaƙar su, ta yaya ake gudar su, ko ta yaya ake ɗora su a layi don ya zamto an gudu tare an tsira tare a cikin al'umma, wanda wannan shi ne ma'ana ta samar da wannan shirin na mutum da rayuwarsa, domin masu magana suna cewa sai ka san halin mutum kakan ci maganin zama da shi. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Su mutane da suke da ɗabi'a ta sakaina, idan muka ɗauko ajin 'yan mata zuwa yaran mata da suka yi aure, da ajin samari zuwa yaran samari da suka zama magidanta, wato farkon abin da ake domin a gane domin kai a samo hanyar da za a iya kuɓuta daga sharrin su, shi ne ɗaukan matakai na ƙauracewa. Domin ita ɗabi'a naso take yi, shi kuma abu ba zai iya nasarka ba ai sai ka yi tarayya da shi. Shi ne shawarar da mai ahalari ya bamu, ya ce kada mu yi abota da fasiki, kuma kada mu dinga zama tare da shi. Ka ga sai ka yi abota da mutum, ko kuma inda ike rayuwa ka kai kanka, ko ka bar shi ya shigo ma yana rayuwa da kai, sannan zai iya shafa ma matsalar da kake tare da ita. Abu na biyu, su kuma ana duba a ga ɗabi'ar tasu a wani aji take. Su wasu ɗabi'ar sakainar. Ai aji ce. A wani aji take, ta yi ƙarfi ko ba ta yi ƙarfi ba, kuma daga ina suka samo ɗabi'ar. Ka san akwai mutumin da kana kallon iyayensa ko iyayen gidansa ko unguwarsu ko layinsu in yayi abu, sai Bahaushe ya ce barewa ba ta gudu ɗan ta yi rarrafe. To ka ga ya samo abin ne daga yanayin rayuwar inda a cikin birnin Kano akwai unguwannin da in ka duba za ka ga akasarin 'yan lungu kaza sakaina ne, domin ɗabi'arsu kaza da kaza da kaza. Ba za mu iya ambata ba saboda daraja da mutunci na mutane. Amma sarki, a daidai wannan gaɓa, kamar ita ɗabi'ar sakaina koyar ta ake, ba gadonta ake ko kuma ba haifan mutum ake da ita ba? To, duk abin da ka ga ɗan adam yana yi a duniya, abu uku ne. Na farko akwai gado, gadon nan na iyaye ko kakanni. Na biyu akwai muhalli, ina aka haife ka, meye rayuwar gurin. Na uku kuma akwai abin da ka je makarantarku ko yawon duniyar ka koyo. Peer group da ake cewa, ma'ana abokai. Ai abokai na gida daban. Na makaranta daban. Abokai na makaranta ko kuma na wani yawon bal. Su abin da yawa, don haka muka ce yawon wani gida da aka kai ka riƙo, ko wata unguwa da kake zuwa, ko wata ƙungiya da kake shiga ta wasu mutane, to ai dole akwai ɗabi'unsu. Shi yasa da farko da ka ce ya za a fara maganin abin, na ce ma ƙauracewa masu irin halin. Shi yasa ko malaman da suke
maganin canja ɗabi'a ko shaye-shayen nan farkon abin da suke fara cewa a raba shi da abokanai. Inda hali baya zuwa kasuwa a mai da shi kasuwa ko a neman masa wani aiki. To ai duk kusan ɗabi'a kusan haka take, ma'ana raba ka da inda ɗabi'a take. Shi yasa kullum iyayenmu in za su yi mana faɗa suke cewa ka rabu da su wane ko ka daina zuwa cikin su wane ko wannan guri da kake zuwa gangare kaza ko kanar kaza ko tasha kaza ko kasuwa kaza ba na son yana zuwa wannan gurin. Saboda me yasa sun yi tunanin cewa ɗansu ɗabi'ar nan fa da yake wacce ba sa so daga nan yake ɗauko ta. A sarki idan aka gano wannan kamar ana ganin cikin sauƙi za a iya raba masu wannan ɗabi'a ta sakaina da wannan ɗabi'a tasu ko kuma a'a sai dai su ma a ƙaurace musu. A'a wannan matakin farko ma'ana ba akan masu sakaina ba nake magana ba. Kana magana kan masu kowace iya ɗabi'a. A'a akan kai da ɗabi'ar bata shafa ba. Ka fahimta? Kai da bata shafa ba ba a so ka ɗau irin ɗabi'a. To me za ka fara yi? Ƙauracewa mai ɗabi'a. Haka. Shi kuma wanda ta shafa ake so ya rabu da ɗabi'ar. Ƙauracewa abokanan da suke aikata ɗabi'ar tare. Haka. Ai wannan ƙauracewa ita ce matakin farko a maganin. Saboda duk abin da za ka yi in ya zamana zai koma cikin 'yan uwansa masu irin ɗabi'a. Ana jika. A'a kana tufka ta baya tana warware ta gaba kai kana tufka ta gaba ta baya tana warwarewa. Shine. Sarki su wasu ɗabi'ar sakaina fa abu ne mai sauƙi wajen raba su da wannan ɗabi'ar tasu ko kuma akwai wani layi ko salo da ake ɗauka tun suna matasansu da zarar an gano su wajen kakkaɓe su da wannan ɗabi'a. To da na fi so wayannan tambayoyin mu bar su sai ƙarshen magana su. Saboda yanzu ai ba mu karkare ba. Haka. Mu bar su sai ƙarshen magana su. Sai mu zo mu ɗan tofa abin da Allah ya za mu tofa a kai na yanda za a yi a iya gano matsalar kuma a iya tarar daga farko. Amma dai na gaya ma idan masu ɗabi'ar sakaina akwai guda 10 to guda 7 shaidanu domin harka ce ta shaidanci kawai. Sarki makon da ya gabata mun yi turki a kan yadda za a gano mace sakaina musamman ta fuskar shige-shigen gidajen matan aure da kuma da suke ƙoƙari su canza tasawira ko halayya ta matan aure kamar da ka faɗa a shirin da ya gabata. A sarki iyakacin abin da suke iya yi kenan ko kuma za mu sake komawa ne ɗabi'un mazansu. To, Adam zan faɗa ɓangaren 'yan siyasa da masu mulki domin wannan ita tafi cida. Kaga wannan masifar da muke ciki a Najeriya, to akwai sa hannun masu ɗabi'ar sakaina a cikinta. Duk wani saɓo da kaga ana yi. Saɓo ko saɓo? Saɓo. Na'am. Duk wani saɓon Ubangiji da kaga ana yi da wani aiki na ta'addanci da kaga ana yi. Idan ka bi za ka ga sakaina ne yake ƙulla wannan abu. Yana gefe. Ba ana kama 'yan bandit ba da 'yan kidnappers me suke cewa suna da iyayen gida a cikin hukumomi ko? Suna da iyayen gida a cikin 'yan siyasa har ma ta fito ana ta zargin wasu. To akasari sakaina ne. Har yau ka ji an gano su? Waɗanda aka gano ka ji wani mataki da aka ɗauka yau shugabawa na ana zarginsa an gano shi kuma an ɗau mataki a kansa. To ai sakaina sai fa Allah sai an yi da gaske. Saboda menene na gaya maka suna sanin manya-manyan shugabanni na siyasa kuma suna shiga siyasa. Suna sanin manya-manyan shugabanni na ɗamara kuma suna shiga aikin ɗamara kuma suna zuba yaransu a cikin aikin ɗamara. Suna shiga cikin manya-manyan mawaƙa da 'yan fim da kai duk dai wani abu da yake ɗaukaka ce
hatta yanzu in kaga yan fim suna rigima to sakaina ne a tsakiya. To, Kai da zai sa ka kai rigimar fa baka gane shi ne ya sa ka kai rigimar fa, kuma baka gane shi yake tura ka saboda ya ga kun haɗa kai kuna fitar da wata waƙa ko wani fim, harkar ku tana ɗagawa, duniya tana yi da ku, sai ya shigo ya ziga ka ka rabu da ubangidanka. ko ka rabu da Ko yaranka. ka rabu da yaronka ko abokin da kuke murzawa wanda kai nasibinsa ne shi nasibinka ne, kun gwada kun gani. Sai ka ji kawai an ce yau wane kaza da wance kaza sun saba har sun shigo social media ana zage-zage. To wannan na tsakiyar da ya haɗa su ba su gane cewa ya haɗa su fitina ne don ya wargaza su ba. Wannan shi ne sakaina. Shi ne sakaina. Ai da sun gane ya zama ba sakainan ba kenan, za su guje shi, za kuma su da su haɗa kansu su ci gaba da yi tare. Haka. Shi ne za a ga gwamna da mataimakinsa ba za a gushe ba a je ko ina sai an ɓata saboda akwai sakaina a tsakiya. Ciyaman da bayis ɗinsa. Kuma shi zai zo fa in ba kai wasa ba mulkin ma shi zai ma. Ba za ma ka gane shi yake mulkin ba sai ran da ka sauka. Shi misali gwamna a tunaninsa ya rabu da ko ba sa ɗasa da mataimakinsa ya kore shi ko baya shiga ofis, amma a ƙarshe kuma kila ya yi ya ke cewa ta bayan gida ya cusa yaransa ko kuma manufarsa ma ke aiwatarwa a mulkin sosai jihar. kuwa. To ai zai zo ya nuna ma duk duniyar mulkin ma ko duk duniyar arzikin naka ba mai ƙaunar ka sai shi. Domin yanda zai dinga nuna ma ƙauna ta zahiri da kulawa da arar tunaninka da hankalinka. Ka san samina wa a ɗana, sakaina kafin ya jefa ka a masifa kenan. Suke raba mutum da iyayensa, ga uwa ta tsani ɗanta ko ɗa ya tsani iyayensa yana nema ya gudu ya basu ko ya canja gurbin da suke rayuwa. Kaji ana duk duniya in ba maganar Alhaji wane ba maganar da yake ji ko abokin sa wane. Amma kuma da karen da ka san me su kawai su fa daga tangarɗa ta samu ne. Shi ne za ka ji an ce an kawo almajiri gida, an raina almajirin, an ɗau ‘yar gidan an bashi, an kai shi kasuwa, daga ƙarshe ya kori mai gidan daga shagon. Ba ga da jin wannan labarin ba, ya gaje shagon ba. A'a, ko ba za ki nan fidda mai gidi. A'a, to ai shi ne sakainar. Kuma ta hanyar lumana ka ji an ce ai yanzu alhajin ma ya bar shagon ko yana gida ko an yi lissafi arzikin ma gaba ɗaya ya tattare ya koma hannunsa. Ai ɗabi'ar bature ɗabi'ar sakaina. Yanzu yakin nan da ake na gabas ta tsakiya su fa riba suke samu. Su suwa kenan. Turawa. Duk da bambam-bambaman. A to ba siya ake ba, ba biya ake da kuɗaɗen ku ba. Ba siya ake ba, haka kawai suke ɗauko jirgi su kawo hari. Faɗan nasu ne, me haɗin su da faɗa. Suna yammacin duniya, Iran na gabashin duniya. Ba Khalid ce take faɗan ba, ƙasashen nan guda 6 na Laraba ba da dukiyarsa ake faɗan ba, in za a kai harin ina ake kaiwa. Ba sakaina kenan ba, in za a sai makamin a gurin wa ake siya. A'a. Ai sakaina kenan. Wato na fahimta dai sarki waɗannan mutane masu ɗabi'ar sakaina ba su taɓa wurin duniya. Ai na gaya ma shaiɗanu ne. Ai su shaiɗanu ne. Kuma yanzu da Isra'ila za ta samu matsala su ne farkon wanda za su fara kware mata baya. Isra'ila? To zama ake na Allah da Annabi, zama ake na me zan samu. Kowa da manufarsa a yakin. Ita Isra'ila da yake mu aje wannan maganar ba ita ce ta dame mu ba, kawai mun ka misali ne. Saboda a gane ɗabi'ar ta girma ba wai iya wani mutum take ba. Ɗabi'ar sakaina fa idan namiji sakaina ya auri mace sai ya raba ta da iyayenta kaf da ƴan uwanta da danginta.
ran da ya gaji da ita kuma ya sako ta ya koro ta ta zo ta rasa ma ina za ta gurin wa za ta kai wa kuka saboda ta ɓata da kowa a kansa. Alhaji in ka ji an ce yarinya ta kai babanta hisba ko kotu akan saurayi wai ita sai ta aure shi. Alhaji irin wannan auren inda 10 9 ka je ka ga ƙarshen sa ya yake kasancewa saboda ai namijin sakaina ne, shi ya ziga ta, shi ya ɗora ta, shi ya raba ta da iyayen. Kuma ta wata zauna? Ko da ba shi mace ce mai kwance shi kuma zai shirya abin da hukuma za ta ga uban bai kyauta ba. A kasa gane darajar iyaye a zuwa ƙwace ya daga danginta. A danƙa masa wai ba za a yi mata auren. Don haka bari a raba ta da asalinta da danginta da tarbiyyarta da iyayenta a ba wani da ya ganta a titi kawai. Ya je su rayu wannan rayuwar ta fiye mata alkhairi akan da ta rayu da iyayenta da suka haife ta suka raine ta suka mai da ita mutum. Alhaji in ka ga mutum na mutu da babarsa ina hajiya fa ba ta kyautawa ta matsa yarinyar nan. Wai har da ƙannena ake wa matata kaza. Ya kasa gane fa uwa fa ko yanka ka tai ka dawo fa wajibin ka kai ta. Ko a al'ada ko a addini kuma ba wata al'ada ko addini da ta saba haka. Da ana ai tashi za mu bar gida. Sun hana mu zato ya gamu da macen sakai. Kuma ta cikin sauki fa take zara hankalinsa ta jefa masa nata. Shi ne za a ga 'ya'yan mutum ma ba su san danginsa ba saboda ta raba 'ya'yan da dangin. Shi ne za ka kawo ɗanka ɗan wanka bai san ɗanka ba. Saboda ita kawai kanta take kallo kanta take so ta gina kuma yayin da mijin ya faɗi ya mutu sai kuma ta dinga tunanin dangin uban ba su zo sun taimaki 'ya'yan ba to sun san su ne ma ba kin raba uban da dangin da 'ya'yan ba. Ba ƙulla alaƙa ba tun fil azal. Wa ma ya san su abu nawa za a yi a dangin in ba wanda ya zama dole ba za ta bari a saboda ai ta haɗa fitina. Idan da sakaina ɗan daba ba a daina faɗan daba a unguwa kuma shi zai dinga haɗa faɗan ba ku sani ba, shi zai dinga yo belin yaran ba ku sani ba, shi zai dinga kawo musu ƙwaya ba ku sani ba, har makami ma suna ce musu irin. Kamar yadda ka faɗa a makon da ya gabata. Saboda su kawai su tunzura mutum ya faɗa masifa. Kawai shi ne za a ga an haɗa kamfani kawai baka ankara ba sai ga wani ya ƙwace kamfanin daga hannun wani saboda duk wani sharaɗi da wata hanya da zai bi da kai ya mallake dukiya ya kore ka daga shagon ko kamfanin ko harkar zai sai ka ji ana asalin harkar ma ai ta wane ce to ai gashi kaza saboda me zai ta burma ka kai ta abubuwa ba lissafi. Adadin mutanen da abokai ko ‘yan uwa suka karya suka mai da su talakawa suka gaje arzikinsu ta hanyar yaudara da makirci. Kaji ana ko a mafarki ban taɓa zaton wane zai wa wane haka ba. Yanzu a ce wane yanzu shi ya zama haka, a ce kuma ya ƙi ya juyo wane ya taimake shi, ba shi ya kai shi kasuwa ba, ko ba shi ya ja shi kamfanin ba ko ƙasa kaza da suka fara zuwa ba shi ya zo ya kai shi ba. Saboda zai are tunaninka ne ya ma wayo ya mallake dukiyar shi kaɗai, ƙarshe kuma ya tunzura ka. Kana yin tunziri zai fito ma da hujjoji da dalilan da ba za ka iya ɗauka ba. Ai kai aminci kai shi kuma makirci yayi. Kai kayi aminci shi kuma mai aminci wawa ne. Saboda me zai dinga kallon ai wane ne ba ku. Da za ka zo ka ba shi shawara ma akan wannan mutum zai ce kawai sharri ka zo yi masa ko ka zo ka ƙarshe ma ya kwashe ya je ya gaya masa saboda amincin da yake tsakanin. Haka fa. Ba shi ne za a ga mace an buga mata zuciya ba
kawai tana son mutum ba ta yi aune ba sai ta ga ƙanwarta ko yarta ko aminiyarta ta aure mijin, a rasa ya aka yi suka haɗu har suka yi soyayya har aka kai kuɗi, ka ji hankalinta ya ɗaga, wata shi kenan fa an lalata rayuwarta. Adadin matayen da suka aure wa ‘yan uwansu mataye mazaje, wata ma fa ita za ta sa a sake ki gobe ki ganta a gidan, kuma ita ta zuga ki ta sa aka sake ki. Ba kunyar ganin ido. Alhaji wannan maganar da muke wani ya ji sai ya kuka, wani kuma ya ji sai gabansa ya faɗi, ya aka yi irin makircin da shirya aka gano, ashe akwai masu ganewa. Wani kuma yanzu zai ji tamkar abin da aka yi aka jefa shi a masifa ake faɗa kawai. Kina zaune da mijinki, za ta zo ta ji naki ta je ta ji nasa, daga haka kuma shi kenan. Na gaya ma ba sa rabo da bokaye, ba sa rabo da matsafa, ba sa rabo da malamai, ba sa rabo da mu masu magani, saboda me su ta kowace hanya suna so su cimma burinsu. Sakaina fa in ya kai sakaina, in ka ce kai Kirista ne zai ce shi ne, ya sunan wannan mai rubuta littafin nasu Bulus ko waye, to zai ce ma shi ne ma annabin Kiristocin, kawai ka to a tafi kawai. In Kirista ne kai ka ce kai musulmi ne zai ce ai shi ya daɗe ma kakanninsa ma sahabbai ne. Kaga ko yaƙin musulunci kawai don ka ba kawai ya cimma nasara, bukatarsa ta biya, kawai ya cimma bukatarsa. Ba haka ake mana a ƙasar nan ba, mutum ya zo ko me zai yi ko nawa zai kashe domin ya ja hankalinku, da karen da ya tsare mulkin kuma sai ya fito muku da ɗabi'arsa ta zahiri, ku ta mamaki a ta zaginsa ana yanzu wane shi ya canja ya zama haka. To ai dama ku ne ba ku gane ba, sakaina ne, shi ba zai yadda ya nutse ba, kuma shi duk yanda zai cimma burinsa zai yi. Akwai tambaya? Ya sarki ka fitar abubuwan ƙuru-ƙuru wanda misalan da ka bayar kamar da ka faɗa, mutane da dama za su iya tsintar kansu a cikin wannan ɗabi'u, wasu za su gane gada zaren da aka shirya musu, masu rabo wanda ba su faɗa iya wuya ba Allah taimake su su koma daga baya, wasu kamar da ka faɗa za su ɗora hannu a kan su yi kuka kan cewa ashe kaza haka. To idan mutum ya gano irin wannan, shin idan ya fito na fito da masu irin wannan ɗabi'a ko da suka yi kan turuwa, shin ana iya samun nasara ko kuma a wace dabara ce ta ƙaurace musu gudun kar halaka ga baki da zarar mutum ya gano shirin sa kai na akansa? Tafiya ce ka ɗauko daga Kano zuwa Legas, sai ka gane direban ba shi da gaskiya sai da kuze, hannun ‘yan kidnapping zai kai ka. To kaga dole za ka kalli direban waye, fasinjan cikin motar su waye, kuma yanzu kuna Zaria ne ko kuna Kaduna ko kun aura Abuja. To ai wannan lissafin ne, ma'ana a wace gaba ka gano, to gabar in ka kalla to kalar matakin da za ka ɗauka. Kaga in bai rabi ne ka bari kuka haura kuka shiga ibada, to dole sai dai kai ƙaryar tsaya zan kashi ko fitsari ko kai daji a guje, domin kai ihu ya fito da yayi yaransa abin da ya faɗa shi za su yadda, an riga an cimma, ko ba haka ba. Akwai inda za ka iya ihu jama'a su kama maka, akwai inda ma fa kai ido za ka yi ko ka fito ta taga a guje ko ka karye ko ka faɗi, amma dai kai burin ka tsira. Ya danganta da a ina ka gano shi kuma wane irin cimma ya yi, ma'ana illar ta cika ko ba ta cika ba, sai a wane mataki take. Baka taɓa ganin mutum ya tsane 'ya'yansa yana korarsu daga gidansa ba? Ana samu. To waye ya sa yake haka? Wasu na ganin kamar ko asiri ne ko. To shi asirin da wata manufa aiki? Ai tsakani kenan. Ai ba asirin ba, manufar asirin. Kuma da yawa fa ba asiri ba ne, mutane ba su san me ɗan adam ba, ƙarfin makircin ɗan adam ba ya wuce tunanin da duk yadda kake tunani. Amma sai dai jagoran dama shaiɗan ne.
Ai wani shaiɗanin da yake tare da shi ai ba sai ya je asibiti ba, abin da zai raya masa ba kyau. Kawai ya aiwatar. To ba ga su nan ba, yanzu ta kai mutum ya kama ɗan adam ya yanka ya fito ya ce ni na yanka shi dan bai ban kuɗi ba. Ta kai ɗan daba ma da zai zo ya kashe mutum ba dalili, shi kansa da za ka kamo shi ka ce kai zo nan ajiye shi, a tsira shi 'yan sanda a ce me dalilin da ka kashe wani, zai iya faɗa. Sarki Ima dai an kwararo da kuma lokacin ya fara harare mu. Ba mu san da wace kalma ko gaba za a karkare shirin ne yau. To kai ne ai gabar, kai za ka haska min me kake so a karkare da shi. Dukan nan na abubuwan da yawa. Sarki ka yi wata kalma a baya da ka ba da wasu misalai kake cewa direban mutum zai kalla. Shin da ya rabe ne, inda ya rabe in ya aka shiga ɓangaren su ibada. Magana ta An cin ma yi. So in ka fita in kai kuruwa ma shi zai iya yarawa. A sosai kuwa. Kana nufin kamar idan matsalar babba ce ko ta fara nisawa kada ka kai ga hukuma, wala Allah ka je hukumar dama kamar da ka faɗa a baya yana da alaƙa da su kamar hakan ka bai cimma ruwa ba. To yanzu bari in gaya ma, macen da ta yaudare ka har ka fara saduwa da ita, sai ka gano wannan saduwar da ta yadda kai da ita ta yi ne domin ka ta haɗa ma wani makirci nan gaba. To sai ka farga, idan kai kururuwa kuma ita ba ta da kunya za ta iya tona ma asiri. Me ya kamata ka yi? Dole sai dai ka ba a hankali. Ka kai wa 'yan sanda ma za ta gyara wani abu ko kotu. Mutumin da ya mallaki kadarorin kamfanin ka baka sani ba ta aminci. Sai ka ce za ka zo ka kai shi shari'a, ta yaya za ka yi nasara da shi bayan takardun na hannunsa? Ai akwai abubuwan da ba a cin nasararsa a shari'a, kai ma dawowa za ka yi kai tunanin taya aka cimma, kuma kai ma taya za ka koma ka cimma ɗan adam. Sai ka arki irin masa kai ne. Yawwa kai ma ko ba haka ba, saboda me ai an riga an bitin ɗinka ta bature. To ai kafin a cimma to sai ka ɗauki mataki. Yawwa akwai abin da za ka iya fitowa gardaka, akwai abin da dole sai dai ma ka yi haƙuri, akwai abin da kai ma ta siyasa za ka iya ƙwato abinka. Nawa aka yi ta siyasar aka ƙwato abinka? Yanzu matar da ta sa ka zo ka gudu ka bar mahaifanka ko ka zage su ko kai musu abu ka gudu ka bar 'yan uwanka, kaga wannan tana buƙatar ka fito mata kwartukwar a gaban 'yan uwan naka domin me su gane cewa abin da kake yi ba niyyar ka bane. Kaga a nan kwartukwar yayi. Mutumin da abinka yake hannunsa ka ga ba zai baka ba sai ka shaƙe shi ka ce wallahi ba zan sake ka ba sai ka banka. Kaga wannan magana ce ta zahiri, tun daga abin zahiri bai riga ya mallaka ba kuma naka ne. Bai kuma mallaka bai kuma halakar da shi. To ai dole tunaninka ne. Za ga me ya kamata ka yi. Yawwa me ya kamata. Ya danganta gwargwadon girman illar ko gabar da ake a gwargwadon girman gabas. Gwargwadon kuma haɗarin da aka wulla ka a gaɓar, gwargwadon yanda za ka je kai ma. Sai dai da yawa mutane in suna so su cimma nasara a abubuwa, su dinga neman lauya na gari, amintacce wanda shi ba kuɗi isa a gaba ba, taimakon al'umma. To irin wa'annan suna da zurfin tunanin da za su ce kaza za ka yi, kaza za ka yi, kaza za ka yi. Abu na biyu bayan lauya, mutane su dinga shawara da iyayensu da magabatan. Abu na uku mutane su dinga shawara da malamai na arziki. Malamai na arziki waɗanda tsoron Allah ne a gabansu, domin me da yawa za ka gudu daga wata matsalar sai ka faɗa matsalar da ta fi ta. Domin me shi ma wanda ka je gurinsa in ba mai tsoron Allah ba ne, kuɗi ya sa a gaba, zai taima na lissafi ne da zai ƙarasa tatike ka. A ƙara tubura mutum. Haka ake yi. To sarki sai dai mu yi turki a wannan gaban Allah ya kai mako mai zuwa. Wanda ne mako na 4 da muke sa ran karkare batu akan masu ɗabi'ar sakaina. A sarki kafin mako mai zuwa sai ai sallama da masu kallo da sauraro. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. To masu kallon mu da sauraro duka yau ma an buga ƙarshen shirin mu na mutum da rayuwarsa. Shin da muka kwashe tsawon mintuna 30 tare da sarkin kasuwar maganin gargajiya na jihar Kano. Wato Alhaji Salisu Usman ɗan mai ganye kuma shugaban cibiyar take nazari da bincike akan mutum da rayuwarsa.
Adam ya Adam da na jagoranci shirin mutum da rayuwarsa na wannan mako nake cewa mu tara a wani makon in Allah ya kai.